Maƙulashe da zaƙi. Masu sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ne Zubairu ɗan baba ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirinmu na maƙulashe da zaƙi. To gabanin in gabatar muku da wannan shiri na maƙulashe da zaƙi, ni Zubairu ɗan baba ke taya ku alhinin rabuwa da wannan wata na azumi mai falala da tarin albarka, yayin da a gefe guda ayyamu ke ƙoƙarin lakume wannan wata na Ramadana a yunkurinsu na ganin sun ayyana shi a cikin kundin tarihi. To idan muka koma gefe guda kuma za ku ga kayan alatu ne ke alhinin rabuwa da wannan wata na azumin Ramadana a sakamakon ganin cewa an yi kwana biyu rabinsu da watan na azumi, yanzu kuma gashi rana ta yi halinta ana ƙoƙarin rabuwa da shi. A wani bangare kuma na gefe daya za ku ga cewa masu kuɗi ne ke ta alhinin rabuwa da watan na azumin Ramadana sakamakon ganin cewa su ma dai za su rabu da kayan alatun wanda za su yi ban kwana da shi kuma sai wata shekara mai zuwa. A gefe guda ɗaya kuma za ku ga talakawa su murna suke da rabuwa da wata azumin sakamakon matsin lamba da zafin aljihu da suke ciki, wato sanadiyar lalurar yau da kullum. To ala ayi halin dai a wannan gaba muke shirin dasa aya a cikin shirin namu na maƙulashe da kayan daɗi, sai kuma a wani shiri idan Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da wannan kuma nake ƙara jaddada alhini na da ban kwana da watan azumin Ramadana mai falala da tarin albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idukum mubarak. عيدكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وكل عام وأنتم بخير.